wai kai halan kanka bai ka da da gashi abu haka sai ka ce bulu in ba bulu na ba goro ba dai ta ai na hike kamala ke da ka cuce maza ai ni Allah ya san da ba cuce maza na ba oho to su sun ji kai da yake mutum bai iya faɗa ma gaskiya wallahi kin ni haba jami'an da na shege ejjo wa za ki ce ba cuce maza na ba gidan uban ake taba ganin gashin mace ya tsawo haka abu kamar ice wai ki halin baki jin nauyi ne wallahi kamar duruwa a cuce maza ga mai a cuce maza ye ko jama'a ku shego ga mai tsawon kai matar dan buga shudi a wayo Allah kai inna lillahi ashe ko kadata ta gama karewa na ranje da Allah na san na turo match banda yan wasa ko Allah ni dan gaga ko mai karawa ta asibiti yan makin mugu don Allah da hokai ni can walla ga da hokai na makabarta a'a wannan shege na zo tsutsuke ni haka in yalo zo ban na rance da Allah ban son aiki ton da ba dole na ba kai sai haba dan shege ya ga haka muna yana ya ubanka dan za ka ci shikenan kun ga kudan ban minti guda dan shege da Allah ku doke ni kuma san duniya in wai ina malam bakin mugu ko liman zaka ce mewa ba mi hana ma rubiti da itace tunda ka shigo hannu na ai wahala duniya ta gaka to baba naga kamar asibiti ta nake shin ko ba makabata ne ce mu kai na ba ni dai Allah ya san ba lahina na ba wallahi sai luna na ce aka huka ai ko wahala duniya ta gane shi dan na nace da Allah da na miki sai na kasa to ai ni ba lahina na ba ai lo dole da kaga ban da laya ko da dan kankare na hito ne ai maza za kai na asibiti ga dan jarka ne to ai ba ga kala nace aka wani ba ina yake Allah hadda kai go ni nan ce Allah ba lahina na ba kai da jinubi kuma in ka aisha ka daga shiken maganar da mun kai da kai ga ka boye komi aboki na ni Allah yana ban ƙara ciwo na da fahimci in kuna ido biyu da shi ɗanin gaba goya min baya za ku yi ba ko ba haka ba tun da yanzu kun ga an rotsa da ni shi na gaba ɗaya za ku wace min ina sha lili ta shiga min lalu da waɗanga da bakin mugu don Allah ka ga da ma ka san cikin gargima da ba ni aka yinta ba in ta can ka kaya da kai da shi ni ina rawana na gano dai baka da kowa ashe ko ka yi da shiga cikin halaka kwarai ko su da sun ka kawo min kai sai na musu allura 70 ni an musan ka don ubanka Allahu baba yalo ku sheka ku tai ku hada taron mutuwa tai kada ku mance ni ma hauka min toshin kawa wai bakin mugu don Allah za a yi musulunta da kai ko kana son kuɗi in sheka gida in ta in buga ki asusu na in duko ma la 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 a in naga an sa gurma ana ta bige min kwanon gida lahiya na rance da Allah babu katon da zan kallo ya bige min gida in kyali shi kan bura uba bakin mugu don ubanka kawai Allah ka kwance ai ba magana kwancewa ta ba dan ni har na aika a ciko min kanta da igiyar raƙon ma a'a kai wallahi abin ga naka yaya kullum min baki ya bai shege ga ga min ba da kahiri nike ina miki mara hannu biyu wallahi ka kallo nan bakin mugu wai wani irin kallon mutum hake ubanka baba in kaga wallahi da bakin mugu yace min zai mai da kalar ka to kai lo hala wace irin kala halitta ta kun kunu na raka ta yi mashukin ni wa yanzu ban gane ba to wai wani irin kalar daki na aka wani haka garkame ma dan shege ya baki haba ni ya saurara mai haka na Allah ka sa ya muci in koyi hankuri wala dan ni ban bari ku ci amana ta amma maka ma ai mu ba mu za ba hankuri ba kai za ba ci ban gane abin da haka ne ba kama a'a okay to bari yanzu in ma gamsashen bayani wayo Allah mata ta doka na don Allah in koma gida bai badi ai dole sai dai kai hankuri kama a bai badi halan kanan uwar kenan na dai gano kai tsohon shege hake baka iya barin baci na haka nan in to ba ga irin bala'in da haka min ba ban Allah don Allah kwanci ni kaji uban wace ka watsa min yau hankali na bai kwanta sai na ga zuciyarka ta ba aiki bari mu jona ko wanga zagaye na farko na haga masu saura zagaye na biyu mai suna bugun guduma